Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mu hadakar malaman jihar Kano daga fahimta daban-daban wanda suka hada da ɗariƙar Tijaniya da ɗariƙar Qadiriyya da Izala da sauran ƙungiyoyin addinin musulunci da ke jihar Kano. Muna gabatar da kokenmu ga gwamnatin jihar Kano da masarautunmu, mai martaba sarkin Kano da mai martaba sarkin Bichi da mai martaba sarkin Rano da mai martaba sarkin Gaya da mai martaba sarkin Ƙaraye da jami'an tsaro waɗanda suka hada da 'yan sanda, jami'an tsaro na farin kaya DSS da sojoji da civil defense da duka masu ruwa da tsaki akan harkar tsaro. Muke gabatar da wannan koke zuwa gare ku game da jawabai da Abdul-Jabbar Sheikh Nasiru Kabara yake gabatarwa a wajen karatuttukansa waɗanda suke kumshi da cin zarafi da cin mutunci da suka ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa da sunan karatu, wanda ci gaba da gabatar da waɗannan karatuttuka da jawabai waɗanda ake murguɗe-murguɗen karatu hanya ce ta haifar da rashin zaman lafiya a jihar Kano, kuma hanya ce wacce za ta koyar da ɗimbin matasa waɗansu sabbin ra'ayoyi da sabbin aƙidu wanda za su iya zama fitina nan gaba. Bisa haka muke kira ga gwamnati da ta saurari waɗannan jawabai cikin nutsuwa da idan basira domin ta fahimce su kuma ta lalubo hanya mafi inganci wanda za a maganta waɗannan matsaloli tun kafin afkuwar fitina. Ice tun yana daga ɗanye ake tankwasa shi, wanda idan fitina ta faru a jihar Kano to babu shakka za ta yi naso ne zuwa jihohin arewa har zuwa ƙasa gabaki ɗaya. Saboda haka muna ƙara kira ga gwamnati da ta saurara ta kuma ji domin ɗaukar matakin da ya dace domin wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha mai albarka. Farko da za mu fara gabatar muku daga cikin irin karatuttuka da jawabai waɗanda muka ambace su na cin mutunci da cin zarafi ga manzo sallallahu alaihi wasallama ga na farko, inda ya yi amfani da miyagun lafuza ya jingina ga janibin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mu'amala ta rashin yabo tsakanin ma'aiki da iyali, mu'amala ta banza da aka nasarta ta tsakanin ma'aiki yadda yake rayuwa kamar ba ma guji a cikin iyalinsa, baya da tsarin hatta kwanciya kamar yadda bunsuru yake a garke haka ma'aiki yake, baya da tsarin haƙƙin cewa, bai da haƙƙin adalci, bai da kula da amana su, bai ya tare a jikin wata yana ta wata ta dura wata ashar yana taya ta yana an mai da shi wani arne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ji abin da ya faɗa akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah kiyaye imanin mu. Abu na gaba ku ji yanda ya ba da labari na ƙadiyar sayyidina Umar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a ina ya samu ina lafazga inda ya jingina ma'aiki sallallahu alaihi wasallam haka maganganu masu nauyi na rashin mutunci da rashin girmamawa karara haka tsirarar su. Mai Jabar me kace? Don haka Umar radiyallahu anhu ya gano cewa rushe shari'a zai yi, abin nan da yake zai aikata sabanin shari'a ne, yace ba za a yi ba kuma ta hannu har kwanan yau ta hannu. Sai radiyallahu anhu mutumin kirki ya hana mutumin banza barra. Sai da karatu wani abu ne ba wannan ba karatu ba gidaje mai taɓin kwakwalwa mai karancin hankali mai magagin ciwo zai yi barna, mai hankali mai daddako mai tunani mai hangen nesa ya hana. To ne ka rage wa musuluncin? Umar ba taɓa mai wahayi ba, idan yana mana annabi mai waɗannan zubobi mai amfanin Umar kuma yana bin mahaukaci ya garba addini daga makaryaci mara hangen nesa wanda yake shiga cikin magagi ya zancen banza. Waye san iya magagin da ya a baya zancen banza ya dora mu akai. Abu na gaba mu ƙara saurarawa mu ji yanda ya jingina wa ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam wato alfasha. Anan ne ja ta iko hadisul fali allazi rawa Anas, nazo muku da hadisi mummuna magana kama wa annabi kwarkwata da Anas ya kuma kirkirowa, kuma a ina a ɗakin matan aure, a ina a gadanta, a ina kan cinyarta. Wa sai da taimar girke ce ko shi sannan maƙiyan Allah maƙiyan annabi sharrin za ku yi annabin ku ba ku iya yin sa ba. Gashi ana kakkama ku a riwayoyin naku kuna mai da shi kwarto. Akwai kwartancin da wuce ka shiga gidan matan aure taimaka girki ka ce koci mijinta bana.
ka tada kai da cinyarta ta sa hannu a kanka tana maka kamar kurkuta kai bacci a cinyarta kana mafarke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kiyashe mu tabewa, Allah ka bar mu da imani mu dillalacewar zamani. Abin bai kare ba, mu tafi zuwa inda ya jingina wato ainihin wani mummunan hali da mummunan ɗabi'a, abun kunya ga ɗan adam, amma ya rufe idansa ya jingina wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wannan mummunan lafazi wanda ba za ku ji a bakina ba. Faɗi da bakinka Abdul Jabbar. Yanzu wannan addini ne ya yi fyaɗe, ya yi ƙwaci, ya kashe mace don ya kwanta da mijinta, mun shiga da shi tsirara tuwiwa tana gugar cinyarsa, ya yi kaza. Yanzu wannan abun ku addinin ku haka yake. Bal rawa sahibul asashi sani, kai mafi inganci na biyu ma shi ya roto 365 da 428 kitabun nikahi babu fadilati itaqi amatahu thumma yatazawwaju ba. Ya a cikin wannan babi Muslim ya roto annabti saban nabi li safiya kanat tisaban bid darajatil ula. Fyaɗe ne annabi yawan na safiya daraja ta daya fyaɗan, saboda ne asarraha anna hadhihi al-jariya al-jamila inma qad aslan fi sami safiya, inda shi Muslim wannan lambobin kun ba za ku ga har da cewa jariyatan jamila, ku yanga kyakkyawa, haka ya fara hadisin da shi. Wannan kyakkyawar ku yanga a rabon wani ta fito, haka Muslim yake ba. Waqa'at fi sami gidiya, ta fito a rabon wani ba a rabansa ba, amma da aiji labari ce a kwato masa ita. Abdallah ya bisa fata sai ya bashi kuyangi 7 a madadinta, ya kwace ke bashi 7. sun ma'ajibara ala zawaji minu lika a huriyata, ya kuma mata auren dole ce ta aure shi dole tana son ta yanto, kina son yanci to yancin ki a sadakin ki kin zama matata, fyaɗe ki bi an ji ala itika ha sadaka. Suka ta maimaitawa. Abu na gaba daga cikin karatuttukan da yake gudanarwa na bata shine kalmar biyan bukata ga mace, a biya mata bukatar ta, lafazi ne mummuna, alfasha ce wanda ya jingina wa ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ku biyo mu kuji. Mota mace ta zo gun manzon Allah fa aradat alaihi nafsa ko ta'ridu alaihi nafsa, ta zo tana masa kwarkwasa, shine bijar da kai ko shine kike kwarkwasa ko ya rasulullah inna li ilayka haja, ina sha'awarka. fa qala ya umma fulani unzuri ayyat sikaki shi ta akadiya laki hajataki. Umma fulani fa ummu sulaim fa kenan kararra baba sai yake nufi ta ce da annabi tana sha'awa, kuma yace je kike nemi muke jirani, zan zo in biya miki bukatarki. fa khala ma'aha fi ba'd turki hatta faragat min hajatiha, yaje same ta a inda ta kuye biya mata bukatarta. A Bukhari da Muslim. Ina dawo muku da wannan dan ta kan haka za ku gane wannan karatun yanzu da zan na fito muku da hanyoyin da suke tabbata wannan hadisi nan ba ita wannan mata ba a san wace ce ba. Wani babban dalili kan cewa kirkirarren labari ne, har yau ba a san wace ce ba, duk da girman abu. Matar da har za ta zo ta fidda annabi daga gida ya bi ta kwararo ya je ya mu'amala da namiji da mace da ita, amma har yau dukkan su kaɗa su ba san sunanta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ka kiyaye imanin mu da mutuncin mu, Allah ka tsare mu daga tabewa. Ka ji yanda aka dauki abu mai kyau aka juya shi. Allah yayi gaskiya, yudillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseera. To ku biyo mu dai har izuwa yanzu ku ji kuma wannan kissa da ya kawo ta, wacce mashahuriya ne a gun almajirai ba ma malamai ba, amma ga yanda ya canja mata fuska, ya canja mata sura, inda ya ci mutunci. Wannan yana ba da labarin ɗaurin auren ma'aiki sallallahu alaihi wasallama tare da sayyidatuna Khadija radiyallahu anha, amma ga yanda ya ɗauki wannan kissa ya caccanja mata fuska domin ya biya bukatarsa ta cin zarafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Me kace Abdul Jabbar? Nan nukuda ce ta ilimi, masa ilimi a ruwayoyi suke, don haka a nan rainin hankali da wasa da shi ba zai yi ba. Ku tafi darasi na 4, fihi jaran niqashu hawla ta'ridihim lin nabi sallallahu alaihi wa sallam bi shurbil khamr. Nan muka tauna maganar su ta jirwaye cewa annabi dan giya ne, aurensa da nana ummu khadijatul kubra a bige aka daura da shi da ita da duk mahalarta daurin aure. Wal kullu samin izuwa ma'arid na maganar shan giyar annabi da suka zo a littafai da yawa, ciki har da Muslim ya ce aure yayi. To da haka aka yi auren nana Khadija, ita
a matsayin mai dafa giya mayaudariya, ubanta a matsayin mashayi, shi kuma annabi a tsakanin mashayi da mayaudariya ya je. To hasali ma dai ai an kira su ne dan ɗaurin auren nan ba za a yi ba annabi ba ko babu wakilan annabi ba ko, to shine na farin min quraishi da aka boye, manyan quraishi da aka kira ɗaya bangaren ake magana na farin din annabi da su Abu Dalib da su sauran iyayen maliki aka ba su suka ci suka sha suka bugu, dan haka su a buge, ita amarya a buge, uban amarya a buge aka ɗaura auren annabi na farko. Sun ce rijalu sahihi, a buge aka ɗaura annabi aurensa na fari, la shi la wakilansa la amarya la waliyin amarya, a buge kowa yake aka ɗaura auren na Khadija. Dan me auren da aka ɗaura shi a buge, kun ga ba magana fitar tsarkan nasaba, to magana ta dawo aikin kenan shine ja wancan zancen. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare imanin. Abu na gaba wanda wannan zindiƙin malami ya faɗa shine inda ya jingina wato rauni da wasu kalmomi wanda ba su cancanta a doshi ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama da su ba, amma haka ya siffanta shi kalmomi na kaskanci, kalmomi na walakanci, kalmomi na razani. Faɗi da bakinka abin da ka faɗa Abdul Jabbar. Kun ga irin abin da Anas ya yi wa ma'aiki a Uhud, kun ga irin cin kirli da keta alfarma da kaskanta mutuncin ma'aiki, har da su magana wa annabi na cewa wa zai koran mu sun bashi aljanna, wa zai koran mu cikin mutunci. Wai ya ɓuya kuma bayan mijin baba sai na miƙe shi kuma na mai da kanka sai ya ɓuya, sai ya harba sai yadda ya ƙa'ida inda ta sauka ce koyi da kanka, irin yadda ake ƙananan ya ina nuna annabi mugun matsoraci ne mai wayo, haka ya dinga tsawarta abin. Da ƙarshe har da wasu mutane sai da aka karkashe da shi da mutanen Makka duk suka ƙi shiga, aka karkashe mutanen Madina. Wai kuma sai sannan ce kai a gaskiya ba mu kyauta musu ba, wanda kuma cewa ya dinga su ku je zan ba ku aljanna, aka ta kashe su, sai da aka gama kashe su sai ce kai ba mu kyauta musu ba. Yana Bukhari da Muslim fa wannan, yana Bukhari da Muslim kan ma'aikin Allah ana sai ke sukuwa irin wannan yana zai, wanda na matsa gaba na ce muku ga kuma wata ruwa da suka kawo akasin wannan daga gun wanda suka ce. To yanzu kun ga wannan na ga muku abokinsa ne gashi shi ma, kuma za ku ji kwamo da kwamo shi ma udin ce, kuma irin wannan kokarin mai da annabi langwai mata maza surku dudu shi ma za mu zo a ƙarshe. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ku ji fa, ka ce a cikin littafin me yake, ka ce a cikin Buhari yake, a ina ka samo shi? Karatu ne kirkirarre na damfara domin halakar da matasa. Allah ka tsare imaninmu da mutuncinmu, Allah ka samu gama da duniya lafiya. Abu na gaba wanda wato za ka yi mamaki a ce mutum ya zauna ya shirya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wai ma'aiki ya tura kaza da kaza a yi kaza kuma da sunan karatu. Masu sauraro ku biyo mu ku ji yanda yake karanta wannan al'amarin karara ba kunya ba tsoron Allah. Me kace Abdul Jabbar? Kan ku manta ko ta hakika da nayi bayanin ta. Majalisi na 84 wayya ma zakaru ana sun fi kauni annabi sallallahu alaihi wasallam yursilu ummuhu litanzura ila auratin nisa. Ga wani karatu da nake son da fito muku da shi hanya ta tabbatar da duk mai son ya gaskiya a fili ya koma maraju. Wa ya koya wa Anas wannan ƙarairayi? Mughira bin Shuba. Ku koma darasi na 84 Jawful Fara. Kwa ga a wannan darasi ne muku karatu na fito muku da wani hadisi kazani da Anas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana aiken uwarsa ta je gano masa al'auran mata. Bila khasu da hadisi na 13424 cikin Musnad Ahmad. Hakimu juz'i na 266 cikin Mustadrak yace sahihun ala shar'i Muslim wafaqahu adh-Dhahabi. Shi hadisi ne bisa sharɗin Muslim. Zahabi yace na'am haka ne. Masu sauraron mu ga wani ƙarin jawabai da wani sharhi da yawa wani hadisi inda a ciki ya murgude shi, ya tasgada shi, ya fito da mugun nufinsa a ciki, inda ya jingina wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wato mummunan zargi da mummunan aiki, kuma ya haɗe da sahabbansa a cikin mummunan aikin, ya haɗe da iyalinsa a cikin wannan aiki, ya suranta su a wata mummunar kama wa iyaz billahi. Bari da ku ji daga bakinsa. Ku biyo ku ji da kai min ashabis suffa, daga cikin ashabis suffa amar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bihim
sai annabi ya umarni fajalan qalibur rajuli bir-rajuli war-rajulaini yace kowa dauki ɗaya a cikin yan safu su baje ya bashi abinci wanda dau mutum ɗaya wani mutum biyu hatta baki to khamisa khamsatin sai da na raguni ne na ɗayan mutum biyar da ba su samu ɗaukar su ba shi difat kenan fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in taliqu sai ce to ku wannan ragowar biyar ku biyo ni fanda kana ma wila baita Aisha da wazan can kenan tunda nan ya fi so dan an tashi sharri na ta dakin Aisha dakin Aisha sai dakin Aisha ya kwaso su ina za ta tafi da wannan katta su bayar dakin na Aisha fa qala ya Aisha tu'imina Aisha ciyar da mu faja'at bi jashisha sai ta kawo dashishi fa akalla suka ci sun majat bi haisa sallaka ta zo musu kuma da dakashi fa akalla aka zuba aka ci dakashi sun makala yace ya Aishatu iskina an can koshi ya Aisha kawo ruwa ita Aisha take zariya tunda dai kuma kalli yaushe ake wannan magana Aisha je ki kawo binci Aisha katta tana zaune a ɗakin ta ina magana tarbiyya a dai ka'ida zai zama kafin ayatul hijabi ne ko zai zama me kafin ayatul hijabi ko ba ku fahimta ba zai zama kafin ayatul hijabi ne ayatul hijabi shekara ta nawa ta sauka bisa sabanin mafi nisan wa'adinta shekara ta 5 kenan idan tana da shekaru da yawa lokacin nan ma an ce a bayan wata ta shekarar ta sauka shekara 15 ita take zariya cikin katta kawo kaza tana fita tana shiga tana fita shi kowa abin da ya shafe shi da kai a ce kana wa matar haka za a samu dattije su ma faɗa yi bukata ka kai ɗaki ce ta zariya cikinsu kawo kaza ta kawo ta shiga ta fita tana kallo to da ba anan rigimar take ba tana gaba ai aski ya kawo abin sha fa ja'a bi ussin fasharibna ta kawo masaki kowa ya kama kat in ci dashi shi da dakashi ga kuma ruwa a masaki an yi kat summa ja'a bi qadahin sagirin fihi labanun fasharibna sannan ku aka kawo dan kananan kwaf na nono ga dashi shi ga dakashi ga ruwa a masakai ga nono sai me idan da gane duk ƙaryar nan buɗe ake tsara za ku tana kama da juna bayan ci da ƙoshi sai me jama'a ta nake bayan ci da ƙoshi sai sha'awa ko a can ɗakin umma amin ba ka ake ba sai an daba ya ci ya sha ya ƙoshi sannan ai kaza to nan ma an daba an ci an sha to amma me biyu ma in shi itum bittum wa in shi itum talaktum ila masjid wanda da yake so a cikin kwana tare da Aisha cikin ku wanda kuma yake so masallaci zai tafi ni dai zan kwanta nan mafi tsarkin guri a duniya mafi tsarkin daki gunda Allah ya tanada dan koyar da tarbiyya a tadda abinda ko a bariki ba ai dan a tarar aiki yana shigar da katta dakin wanda ya fi mafi kuruce a matansa yana ci da su ya sha da su sai koshi sanan ya ba su dama kwana tare da ita ita wannan saboda muninta ƙulla labalan da liƙo ilal masjidi zan taɓa ta kaɗan saboda munin ta yawa suka ce labalan da liƙo ya rasulullah ya ba za mu iya ku kwana ku kai da aisha ɗaki mu za mu da masallaci mu kwanta da sun so ya ba su izini kowa ya nemi gun kwanciya kwana tare da shi a ciki to a tana da wani ɗakin da za ta tafi ne ko za ta bar masu ta bar mijinta ne ta bar musu a shi ne mafi muni kuma ce fita ta bar musu ɗakin su kwana ita ta tafi wani gun bai fi muni ba to mafi sauya ce da ita a ciki da su kun ga layi za a yi kenan a to me ma'anar haka me hikimar ku kwan kuna so me hikimar la haula wala quwwata illa billah Allah ka tsare mu da tabewa da rashin arziki yanzu za ku saurari jawabi daga mai girma Sheikh Abdul Wahab Abdullah Imam Ahlus Sunna wal Jama'a domin ku ji kamar yadda muka ambata a farko cewa duka shugabannin bangarorin musulmi suna Allah wadai da tir da wannan karantarwa da ra'ayyuka wanda Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabar yake yi. Sheikh Malam Abdul Wahab gare ka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na kira gwamnati Kano, na kira jami'an tsaro su sani cewa ni'ima ce babba da rahman Allah ya ba Kano zaman lafiya, amma a tsaya a izina sosai abinda wannan yaron ya keta a shana na fitina na taba Allah da manzansa da Kur'ani da sahabai. Babu shakka rayuwan demokrasiya ba da dama kowa ya fada albarkacin bakinsa, amma karka shiga hakkin addinin wani. Taba Kur'ani ko taba sunna manzo Allah ko taba sahabai to taba addinin mu wallahi
in ba doki mataki ba fitinan da zai biyo bayan a wurin Allah da yake kuma da fitinan da al'umma za su tar don ya doki littattafai ne na maguzawa nasara misra wanda suke ci mutunci manzo Allah da abin da ya shafi abubuwan da ake darasa na jami'in kasan turai shi photocopy irin ga zagin annabi ya saboda zindiki ne ba Allah na gabansa bai ji tsoron Allah ko maguzawa kalmomin da ya fito da bakin yaron nan bai taba fita cikin maguzawa farko ba muna roko Allah doki matakin da ya dace Allah ya samu dace. Yanzu za mu sake jin jawabi daga mai girma Sheikh Muhammad Nasir Adam, limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijani da ke Kofar Mata kuma shugaban majalisar limamai ta jihar Kano. Karmakallama mai aka faɗa mana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Muhammad Nasir Adam, shugaban majalisar limamai ta Juma'a ta jihar Kano. Ina kira ga mai girma zaben gwamnan jihar Kano da jami'an tsaro da a zuba ido akan wannan karatu da naji Abdul Jabbar yake koya wa matasa. Wannan abu ne fitina ce wacce za ta jawo wa jama'a tashin hankali, saboda haka ina fata a ɗau mataki tun abin bai girma ba ya fi ƙarfin hukuma. Assalamu alaikum. Yanzu kuma za mu saurari bayani daga mai girma Profesa Sheikh Abdullah Salih Pakistan, shugaban jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna reshen jihar Kano. Assalamu alaikum warahmatullah. Allah ta'ala yana cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, wato ku ji tsoron fitina wadda in ta afku ba za ta kebance iya wanda suka jawo ta su kadai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa duk wanda ya ga barna ya kokarin kawar da ita da hannunsa in ba zai iya ba, da harshensa in ba zai iya ba, da zuciyarsa. To wannan wata barna da ke yaduwa yanzu kamar wutar daji a jihar Kano sakamakon bayyanar wani shaidanin malami da ya sa sahabban manzon Allah a gaba yake cin mutuncin su, yake ma tabo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan ba aikin da malamai za su iya kawarwa bane. Muna kira ga hukumomi su dauki nauyin da Allah subhanahu wataala ya dora musu, su kawar da wannan barna domin kar ta haifar da bala'in da ba a taba ganin irinsa ba a jihar Kano, domin wannan sai ya fi bala'in mai tatsine da sauran makamantansa hadari da kuma wato illa a cikin al'ummar jihar Kano. Allah ya kare jihar Kano, ya kare al'ummomin ta baki daya. Wassalamu alaikum warahmatullah. Bayan mun ji jawabi da ya gabata, yanzu kuma za mu ji jawabin mai girma Sheikh Ibrahim Shehu Mai Hula, daya daga cikin majalisar shura ta ɗariƙar Tijjaniya ta jihar Kano. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni Ibrahim Shehu Mai Hula, wanda ake cewa shehi a matsayin wakili na ɗariƙar Tijjaniya daga nan jihar Kano, muna sanar da gwamnati karatukan da Abdul yake yi da koyarwa da yake wa yara wannan fitina ce kuma ta saba koyarwa addinin musulunci, domin taba sahabban manzon Allah da taba manzon Allah da taba matayansa. To wannan sai ya haifar da fitinar da ba a ji irin ta ba a Najeriya, domin duk waɗanda suka fitin da suka yi daga irin wannan ne suka faru, ba a ɗauki mataki ba, suka zama suka gaje su inda suka je. To muna kira gwamnati ta ɗauki mataki akan wannan, kada abin ya zo ya fi ƙarfinta a irin abin da yake faruwa a yanzu. A halin yanzu ga jawabi daga mai girma shugaban ɗariƙar Qadiriyya na Afirka, Dr. Sheikh Kariballah Sheikh Nasiru Kabara. Ba za mu yadda me da Kano a zo a kafa mana cibiya ta koya zagin sabon annabi ba. Ba za mu yadda da wannan. Tare da dukkanin bambancin fahimta da muke da shi a addinance a ƙasar nan, muna da bambancin fahimta, amma tare da haka mun haɗu akan wannan. Ba za mu yadda wani ya zo ya kafa mana cibiya ta koyawa ya musulmi zagin sabon manzon Allah da cin mutuncin bayan Allah ba gaira ba dalili. Akwai wani gwamna a ƙasar nan wanda yau wani zai shiga lasifika ya ci mutuncin sai zage shi, yau gobe ya sake jibi sake ya kyale shi. Akwai wani sarki da zai zama a ƙasar nan yau wani ya shiga ya zage shi, gobe ya zage jibi ya kyale shi a ji shiru. Shi kenan kawai sai manzon Allah da sahabbai idan aka bar lamarin nan ya kwabe aka ci gaba da haka, to ni kan ba wani ba, ina shaida muku cewa ba zan hana wani musulmi ya nemi haƙƙinsa ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. To jama'a, mun dai saurari duka jawaban Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, mun kuma ji
jawaban manyan malaman jihar Kano inda suka nuna kuskuren waɗancan karatuttuka kuma suka yi kira ga gwamnati da ta ɗauki mataki akan waɗancan jawabai da Abdul Jabbar yake gabatarwa. Saboda haka gaba ɗayan waɗannan bayanai mun miƙa su daga mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ta hannun mai girma kwamishinan al'amuran addini na jihar Kano Dr. Muhammad Tahar Adam Baba Impossible. Bisa haka muke kira ga jama'a da kowa ya tsaya a inda yake. Kada wani ya ɗauki doka a hannunsa ko ya ɗauki wani mataki, a zauna lafiya kuma mu jira mahukunta mu ji me za su aiwatar akan wannan koke da muka gabatar musu.